Sunana Fatima Abdullahi. Ina zaune ne a Rigasa Hayin Malam Bello, layin gangari da. Malama Fatima, menene ya faru ne? Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana. Su biyu, mata babba 'yar shekara 7, karamar 'yar shekara 3. To lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita karamar ne ta fara nuna min alama saboda ya tafi ya daɗe watan shi 3 kuma wata 1 yake yi. Shi ya sa ma hannasa ne saboda abin ya zama musu an daɗe ana yi, ya zama musu jiki. To bayan na san haka da ya zo shi na sa yaran a gaba akan mu yi magana ni da shi akan me za a yi, ga abin da yara suka ce min. Sai na mai magana, ba na so irin maganan ta zama babban magana tsakanin ni da shi. Na ce ga abin da yara, na tambayi yara a gaban shi, suka ce ga abin da abban yake yana sa mana tilla a gaba da baya da baki, yana ji. To sai a lokacin da irin ya nuna tashin hankali bai yi ba, kawai ya tashi je ya face hanci ya dawo. Wai me muke cewa ba yana nuna bai ji ba ma. Sai na ce abin da ka ji ne, abin da kuma kai Allah ya maka. Mun washe gari asuba sai ya kira abokin shi ya zo shi, akwai fa matsalar da yake faruwa a gidan shi. To da ya zo shi abokin ma ya zo shi ya kira yaran suka sake faɗa a gaban shi. Sai yake cewa shi bai taɓa ma ko zina ba, kuma sai yake tambayan ita babban, wai abba ba biyu bane a gidan? Ta ce abba biyu. Sai ya ce to waye? Sai ta ce abban mu. Shine sai ya ce ai abba biyu ne a gidan, akwai wani abba ma shi ma zai iya. Na ce yaron ɗan shekara 1 da rabi ne, ko kaciya? Wai ai yana da kaciya. Na ce to ko kaciya ma ba a masa ba, yaro ne shekara shi 1 da rabi. To a matsayin shi na mahaifi na ce mu je asibiti da yara a gwada su, a duba su menene matsalan su ma, tun da gashi nan tabbas a buɗe suke. To wani matsala? Sai ya ce min shi wannan damuwa ta ne ba nashi ba. Ya ɗau takardar saki ya ba mu abokin shi ya miƙo min takarda, shi ga saki ya sake ni saki 1. Mu je asibiti kuma ya ce shi ba zai je ba. Na tambayi abokin na ce to ya san human right? Sai ya ce min na ce to ina so in je. Bayan sun fita da abokin, sai abokin ya dawo, suka ɗauke ni suka kai ni gurin wani boka. Wai aljanu suke damuna, sa'annan yaran ma aljanu suke damunsu. In ji shi wancan ɗin kenan inda aka kai ni. Aljanu suke damuna, ya min tambaya ba na ciwon kai ina yi. To ai wannan sharrin aljanu ne, aljanu ma za su iya buɗe yara a gani kuma a buɗe suke, don haka wannan aljanu ne, sharrin su ne. Sa'annan shi kuma baban sai a lokacin sai ya ce ai famfas ma zai iya buɗe yara, gashi nan ya duba a intanet ya gani. Yanzu babban abin da zai ba mutane mamaki da farko, malama Fatima, wannan mijina ki na da shi ya haifi yaran ko zuwa da su gidan kika yi? Shi ne ya haife su, mahaifinsu ne. Shekaran mu 9 da aure, su kaɗai ne kuma yaransu. Shekara yaran nawa? Shekara 7 da shekara 3. Amma yaran nan sun fito sun faɗa miki da bakin su wannan abu da yake faruwa da mahaifin? A gaban su har yana duka, har sai da ya fasa mata baki ita babban, fuskarta har yatsunsa a gasunan saboda dukan da ya mata akan ta ce shi ne. Gaban kuma abokin shi aka yi. Wasu za su yi mamaki, a wani irin gida kuke zama, kuma a wani ɗaki suke zama har wannan abu ke faruwa baki sani ba ke? Ɗakin mu ciki da falo ne. Ni ina ciki, yadda suka ce ina ciki, sai ya jawo kofa. Dama yana yin wannan, ya ce shi zai kwana da yaransa, ko abu kaɗan dai zai dawo falo ya kwana da su. To ba na kawo wani abu saboda mahaifi ne. Sai ya rufe kofa, sun ce ya rufe kofa yake, sai ya yi. Ni kuma ina ciki. Kuma sun ɗauko wani mai epidenkirin, sun ce irin man yake shafa musu idan zai yi, amma ba shi ba ne. To kuma lokacin da abin ya faru, da ya sakin ya ce in dai zauna in idda, daga baya ya ce in bashi yara. Abokin shi ma ya zo shi ya ce kuma sai na bashi yara. To shi ne da wani bawan Allah ya tsaya ma, ya ce shi ba zai yi a ba da yara ba, don da har zan tafi gida. Ba zai ba da yara, ba za a ba da yara ba, zai tsaya ma akan maganar na. Aka kai gurin su Malam Kamis Almisiri, suka ba da kuɗi, muka tafi asibitin Dutse su ɗan tsofo. Aka je aka yi test ɗin yara, aka tabbatar ya buɗe su gaba da baya. A nan asibitin ne suka ce gashi nan ma yana ma shan gaban su, sabida haka yasa suke jin sha'awa, ya buɗe musu gurin sha'awarsu. Wato gaba da baya yana yi musu kamar luwaɗi kenan? Gaba da baya tabbas. Ita babban ma sun ce babu ma budurci a jikinta, dukansu ma sun ce babu, sabida ya daɗe yana yi wannan, an daɗe ana yi, babu wani alama da ya nuna a kwanan ne, an daɗe ana yi
abin da yake faruwa. Amma malama Fatima, babu matsala da ta taba faruwa tsakaninki da mai gidan naki har yake barin ɗaki ya tafi gurin wa'annan yara a falo? Ni dai tun da nake da shi tsakanina da shi kutatar baki bai taba haɗa ni da shi ba. Ni dai kawai na san shi mai irin son girma ne dai, ina dai kuma ni kullum dai ni ce a ƙasa da shi dama. Kullum dai ni dai haƙuri nake yi da shi. Sabida irin halin shi dai sai a hankali, bai da irin kula da mace hakan nan, ya nuna irin ko da ciwo ne ya ce a ina ciwo, ya nuna kula a kaina babu shi. Ni dai gaskiya gani ni dai tsoron shi nake, tsakani da Allah ina jin tsoron shi sosai. Kina magana za ki koma gida a lokacin da aka samu matsala, ina ne gidan? Gombe ne. Ki yar Gombe ce? Ni yar Gombe ne, daga ni hashi. A can ya auro ki? A can ya auro ni. Amma ina yan uwanki? Yan uwana suna nan a Findiga, su ma yan Findiga ne. Lokacin da abin ya faru ban faɗa musu ba, amma shi ya je ya faɗa ya ce sharri na masa. To kuma ni ban faɗa a gida ba saboda gudun tona ma yara na asiri, dai ni nake gani gara in rufe maganan zai fi. Kuma ita wannan shi wanda ya tsaya min akan magana ya nemi yan uwana akan su shiga, to amma kuma hakan bai faru ba gaskiya. Yanzu bayan an je an gwado wa'annan yara, asibiti ya tabbatar da a gwaji cewa an samu matsala, me ya faru? Asibiti ta tabbatar, sai asibiti suka ce su wannan magana sai an sa 'yan sanda a ciki. 'Yan sandan riga su aka je aka nemo su, suka zo su suka sa hannu aka ba da result. To daga nan sun kira shi ya zo ya ki zuwa, sai suka kira shi abokin nashi da yake damuna in bashi yara, suka ce kar ya ƙara maganan yara. Sai aka mai da kes din, aka mai da shi can abin nan headquarter state ID Gabasawa. Nan ma suka kira shi ya zo ya ki zuwa, aka ce za a rubuta leta, aka ba da kuɗi aka rubuta leta akan a kawo shi. To aka ce ma yana Gombe a yi kuɗin mota da, sai aka ce kuma ya tafi. To kafin a kai an kawo shi ko an kai letan, sai aka kawo min sammaci cewa ana neman na a kotun hayar rigasa, ana nema na akan yana so kotu ta karɓar masa yaransa. Ba ma akan maganar lalata yaran ba? Bai yi wannan ba, kawai ya ce yana so kotu ta karɓar masa yaransa a hannuna. Me 'yan sanda suka yi tun da sun kira shi bai zo ba har karo biyu? Sun ce a rubuta leta, an rubuta leta kuma har sau biyu, kuma duk ba a kawo shi ba. Kuma ba a kamo shi ba? Ba a kamo shi ba. Amma yana Kaduna ko ya koma Gombe? Baya Gombe, amma abokin shi dai ya ce wai yana aiki a Legas. Ni kuma sani na a Adamawa yake, custom ne, ma'aikacin custom ne. To aikin dai a Adama na sani, amma ya ce wai yana Legas ne. To kuma bayan 'yan sanda akan an tura leta, to ranar zuwa kotu na je kotu su uku duk bai zo ba. Sai alkali ya ce a yi watsi da shi, ni kuma in juya ƙara. Shi alkali ya bani shawara in juya ƙara, alkalin kotar rigasa shari'a wannan Dahiru Bamalli, sai ya ce in juya ƙara. Ya nake juya ƙara? In me da sa ƙara ni tun da an yi watsi da nashi, in sa ƙara na. Tun da ya kai ƙara ya ki zuwa, an yi watsi da ita, ke kuma yanzu ya zama ke kike ƙarar shi? Yanzu ya zama ni nake ƙara. Aka ba da 3,500 wanda ya tsaya min, aka sa ƙara na. To amma ba a bani takardar ƙara da na yi ba. A jikin takardar nashin aka rubuta min ranar komawa. Mun koma. Da me kika yi ƙarar shi? Akan maganar yaranki? Akan maganar ya lalata min yara, na yi ƙarar shi. To bayan an zo kotu su uku, na uku sai ga lauyan shi ya turo wani lauya, wai suna neman sulhu. Sai alkali ya ce, sai na ce ni ban amince ba. Aka ce to ana bukatar shi. Sake zuwa sai kuma lauyan shi ne ya zo shi, Murtala Baba Ibbi sunan lauyan shi. Da ya zo shi sai ya ce su sulhu suke so, ana bukata a yi sulhu. Sai alkali ya ce ya amince sulhu yana da kyau. Ni ce ban amince ba. Ya ce ga nan mufti na sa shi a tsakiya, shine babanki, a yi sulhu, idan bai yi ba a dawo kotu. To ranar sulhu 'yan sanda dama su kes na hannunsu, suka zo suka kama shi. Suka kama tsohon mai ɗakin naki? Shi tsohon mijina suka kama shi da dambe ma, sai da har rigan shi ya ki shiga mota. Ana zuwa police station kuma mun je mun bi su, suka kira mu 'yan sanda suka ce mu zo mun je mu kuma sai gashi nan an zo wai an yi belinsa. 'Yan sandan kuma suka ce ya faɗa ranar da za a dawo police station. Ya faɗa ranar 12 ga wata. Ranar 12 ga wata
akan za mu koma ranar 12 ga wata, sai kuma ga takarda daga kotu wai ana nema na a ranar. Amma tsaya tukuna, 'yan sandan ina ne? 'Yan sandan abin nan wannan headquarter ne na Gabasawa. Dama su ne suke ta neman shi nan bai zo ba? Su ne suke ta neman shi, a nan ne aka rubuta laita har sau 2. An baki labarin dalilin da yasa aka bada belin shi? An ce wai akwai takarda, saboda lokacin da ya kai karana an kawo wata takarda a nan high court ya yi ta, wai 'yan sanda ya kai kara da Inspector Moses da Commissioner of Police da MA Gezawa da Dr. Shinkafi da ni Fatima Abdullahi muna damun shi akan matsalan iyalinsa. 'Yan sanda ina ruwansu da matsalan iyali, don haka a daina damunsa. Takardar wannan ita ne ba a da daman da za a kama shi. Shi ne aka ce an yi belin shi, lauyan shi ya zo shi, amma bai hana su yi bincike ba, don haka ya faɗi ranar da zai dawo. Ya faɗi rana, amma fa suna buƙatar mahaifina, waliyina da nashi su zo akan magana. To mun je mu a ranar shi ne aka kawo min kuma takarda a kotu ana nema na. Shi kuma wanda wace kotun? Kotun rigasa na shari'a court. Waccan da kika kai kara a baya? Ita wanda aka fara, shi ya fara kai kara na, sai aka ce in juya na juya. To ita ne suka neme ni suka ce ana nema na. To wakili na wanda ya tsaya musu ya ce min to shi zai je shi kotu, ni kuma sai in tafi police station, tunda kotu aini ne da kara zan iya tura wakili. Shi kuma zai je a matsayin wakili, ni kuma in je ni police station. To ina police station aka kira ni aka ce an kama wakili na, an kai shi prison. Shi wanda ya je wakilce ki? Shi an kai shi prison. Ni ma na je ni na gama da police station aka ce ni ma an kama ni. Sa'annan ita ma matar shi ta je shi ta washe gari da safi ranar 13 ga wata ta ji me ya faru, ita ma aka kama ta. Mata wane? Ita matar wanda ya tsaya min wakili na ɗin. Duk ukun aka kulle ku? Dukkan mu aka kama mu, dukkan mu uku. Wai kulle ku? Shi alkalin kotun shari'a court Dahiru Bamalle na rigasa. Ya faɗa muku dalilin da yasa yayi wannan kamu har na mutum uku? To ni dai gaskiya ban san dalili ba, ni dai ya ce wai wakili na aiko na raina kotu. Me yasa na aiko wakili na, shine dalili. Kuma ga mahaifin yara ran da aka kai mu prison, ga na yara a cikin kotu, amma ba a yi shari'a ba, amma an kai mu prison. Ya dai yi magana, ya ce muna biye ma kadangarun bariki ne, muna yawo muna ɗora musu ɗan kunnen gwal. Kadangarun barikin kuma su Malam Kamis Almisiriyu, akwai wani malami wai Malam Kamis Almisiriyu da kuma sakataren shi Malam Tahir Shedanu, mun biye musu muna zuwa ne wai ji shi abin nan Dahiru Bamalle na shari'a court rigasa, alƙalin kotun shi. Da aka kai ku bursuna da cewa kun raina kotu, sai me ya faru? Bayan mun dawo kuma sai kotu. Kun kwana ne? Mun kwanan mu uku a cikin prison. Ita kuma wanda aka kai ta, matar wanda mijinta ya tsaya ma, ita tana da karamin ciki. Muna zuwa an kai mu prison din nan, a ranar ta fara jini ya fara fita mata saboda tsoro da tashin hankali da ta samu saboda an kai mu prison. Kwanan mu uku a cikin prison, mu muke aikin gidan nan gaba daya, saboda an ce idan ka je ka ku jarirai ne, yadda dai suka yi mana bayani, ku za ku dinga yin aiki. Har na ce musu a asibiti an hana ta aiki, karamin ciki ne, sun ce dole sai ta yi. Hakan nan kwanan mu uku mu muke yin aikin gida, shara, mofin, shara ne mofin sai ka yi so 9 da shara, ka wanke ɗaki, bayuka, ka yi sharan gida. Ba abinci, abincin bai da kyau. Haka muka je mu kwanan mu uku. Cikin zubewa yake nan? Cikin ya zube bayan mun fito daga prison, saboda wannan firgicin da wannan aiki da ta yi, sai da cikin ya zube. Sa'annan kuma mun zo mu alƙalin ya sake neman mu, wai an kawo wanda ya aikata laifin, shi ya ansa yayi sau ɗaya, ya kira wata rijistara ta zo ta ba da shaida, wai an aikata, kuma ya ce shi yayi sau ɗaya. Shi kuma shi dai wanda ya aikata sun ce wai wani ne ya aikata, kuma wanda ya aikata an kawo shi yaron ɗan shekara 7 ne. Wato an ɗauke laifin da kike tuhumar mijinki an mai da shi kan wani da aka zo da shi? Haka ne, kuma ba tare da an yi shari'a ba, don ba a tambaye shi ko sau ɗaya ba a cikin. Daga ina aka zo da shi wanda aka ɗora? Shi ma daga gidanmu yake, yaro ƙarami ne aka kawo shi. Bayan kotunan ta muku wannan ɗauri na kwanaki 3 kuma kun fito, wani hali kuka shiga ko kuma me ya faru?
ai da kotun ta kai mu prison, sarkin gangari da shi ne da ya je wani taro suka haɗu da hajiya, ya faɗa mata ga abin da ya faru. Wace ce hajiya? Hajiya Sadiya Babaju Foundation. Wato ɗaya daga cikin masu ƙungiyoyi masu zaman kansu kenan wadda ta shigo ta fara taimaka miki. Yawwa, to ita ne ta yi ƙoƙari aka fito da mu daga prison. Ita ne kuma da bayan an fito da mu, saboda irin abubuwan da wahalan da ta shiga mun sha, ta ce in Allah da ba za mu ƙara ma koma kotun ba. Ta yi ƙoƙari ta je high court, aka dakatar da shari'an da yake, aka ce wannan ba shari'a shi ba ne, a ce rafin an yi lalata yara ba shari'a na ƙaramin kotu ba ne, aka dakatar da shi ba mu ƙara zuwa ba. So bayan nan kuma aka ce to yara kuma ya riga ya ba ma mahaifinsa. Wane ne ya ba su? Shi alƙalin kotun riga sai ya ɗau yara ya ba su a ranar da aka kai ma prison, ya ɗau yara ya ba wa mahaifinsu. Yanzu 'ya'yan ba su hannunki? Yanzu haka 'ya'yana ba sa hannuna, saboda a lokacin sarki gangari da ya yi magana ya ce a bashi yara, bai kamata ana zargin mahaifi da lalata ba kuma a ce an bashi yara, to a karɓo yaran a hannun shi. To bayan nan shine aka sake kuma ba wa sarki gangari da takarda a kotun shari'a court na rigasa, wai ana neman shi da yara. Yana zuwa aka karɓa yara, sarki mu muka baka yara, mun karɓa yara mun ba wa abokinsa, an ba abokin shi yara. Yanzu haka ban san inda yara suke ba, ban san a halin da suke ciki ba. Banda ke yana da wata matan ne? Ni kadai ce. Kuma aka bashi yara, sun yi kwana nawa kafin aka ƙara dawo da su wajen sarki? Ranar da aka karɓe su, ranar sarki ya je ya karɓe su ne. To bayan mun da prison kuma aka sake karɓan su aka ba wa abokin shi. Yanzu ban san halin da suke ciki ba. Yanzu kwata-kwata ba kya ganin yaranki? Ban san inda suke ba. Kun yi magana da abokin nashi? Ki yi haƙuri. Yi haƙuri, shi abokin mijinki wanda aka ce an bashi. Kun yi magana don ki tabbatar suna hannun shi? Ban yi magana da shi ba, amma ba san inda suke. Yanzu haka da halin da ake ciki, an ce kun canza kotu, kamar an ji lauyan shi mai ɗakin naki yana magana kun je kun canza kotu bayan ba a gama shari'a ba. Wanda kotu ko koma? Mun je kotu ne, na kotun Dutse Rokorot, akan muna so a karɓa yaran a bamu, to kuma yara kotu ta ba mahaifinsu. Ban san a halin da suke ciki. To ita mai sabuwar kotun ta ce? Sun ce ne suna buƙatar kofi na shari'a court na rigasa. Suna so sai da shi ne su yi abin, za su yi ƙoƙari a an so yara. Yanzu a halin da ake ciki, ke yanzu wannan hali kike ciki bayan duk wannan matsala? Kun rabu da mijin kenan, kuma yanzu maganar kotun an kashe ta gasa, wannan takin kin samu kwafi din da za a je a ci gaba da ƙara, koko yanzu kuna tsaye ne? Yanzu dai abin da kokarin da Hajiya Sadiya take yi kenan, akan a samu wannan kwafi, a samu a karɓo yaran, saboda ba mu san a halin da suke ciki ba, don kotu ta ce a koma ne 10 ga watan 2. Kin yi maganar kokarin samun kungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights a farko can, kin samu ganin su? Ban samu ba. Yanzu banda Hajiya ba wata kungiya da ke taimakon ki? Babu, Hajiya ce. Ya maganar su Malam Khamis Almisir wanda babban limami ne da kika ce ya shigo, shi me yayi, wani kokari yayi? To shi ne Malam Khamis ma yana nan yana kokarin shi akan wannan magana, kuma an ba shi takarda. Alƙali ya kai mai takarda akan dai ana neman shi a kotu, to kuma saboda Hajiya Sadiya ta je ta yi magana an tsaye da shi ba su je ba, kuma shi ma yana bayan mu, yana ba da goyon baya akan wannan magana, ba za a bar shi ba sai in Allah da sai Allah ya tabbatar da gaskiya akan wannan al'amari da ya faru. Yanzu ke a ina kike tunda kin baro gidan mijinki, kuma shi wancan aboki ya koma yana tare da shi can gida, kuma tunda baki samu goyon baya ba Gombe baki koma ba, yanzu kina ina? Yanzu ina gurin Hajiya Sadiya. Menene takamaimai kike so a muku? Ina so ne a bi min hakkin 'ya'yana da aka lalata su, mahaifinsu ya lalata su, a bi min hakkinsu. Kuma ina roƙon al'umma musulmi don Allah su taya ni da addu'a, Allah ya bayyana gaskiya, don Allah ku taya ni addu'a, ya Allah
Ya Allah, duk wanda yake karya tsakanin mahaifiyar yaran nan da mahaifinsa, duk wanda ya karya ko kazafi, Allah ka tsine mai albarka, Allah ka wulakanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka sa ya mutu wulakanci. Ya Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka bayyana gaskiya. Shi mai gidan naki an ce haɗa ko lauya, ke kuma ba lauya, har yanzu ba ki da lauya? Ba ni da lauya, amma yanzu abinda Hajiya Zainab kenan ta yi ƙoƙari. Tana ƙoƙarin neman miki lauya? Sabida tana Hajiya Sadiya tana ƙoƙarin ta samun min lauya ne, sabida ban da lauya. Amma ina neman sauran ƙungiyoyi na lauyoyi da ƙungiyoyi na musulmi su kawo min ɗauki. Ina cikin wani hali da ni da 'ya'yana, ban san halin da suke ciki ba. Ku taimaka min, kuna da halin da za ku taimaka, na san za ku iya in kun ji kokana. Ku taimaka min don Allah, ku taimake wa'innan bayin Allah yara ƙanana. An kai shekara da fara wannan abin da rabo ku da mijin da wannan katakatar? Ba a kai shekara ba. Ya ƙara aure? Bai ƙara ba. To shikenan, wani saƙo kike da shi ga sauran al'umma? Addu'a nake nema a gurin al'umma musulmi. Ina buƙatan addu'anku. Don Allah ku dinga addu'a, Allah ya bayyana gaskiya, insha Allah gaskiya za ta bayyana. Allah kuma ya fitar da wa'innan yara a halin da suke ciki.